haka kawai yana ofis ne ko yana kasuwa ne ko yana gona ne, kirawo shi yana ɗaukan waya ki ce I love you, kawai sai ki kashe wayanki, sai ya wuni kamar ya mutu saboda daɗi. Mu maza da kuke gani muna son magana mai daɗi. To wace yadda ka san dillaliya, duk abin da ya fito bakinta haka za ta gabza wa mijinta, ba za ki daraja wurin mijinki ba. mai alkur'ani ya ce wa kulli ibadi ya kulin lati hiya, duk magana da za ki gaya mijinki ba hasan ake so ba, a hasanu wacce ta fi kyau. Ni wallahi mata mamaki kuke ba. In dai Asiya za ta iya haƙuri da Fir'auna, Asiya ta yi haƙuri da Fir'auna ta tafi aljanna, aiko ban gabata da ba za ta yi haƙuri da mijinta ba. Tun da duk lalacewar mijinki bai kai Fir'auna ba, ko ya kai? Duk iskancin mijinki ya kai Fir'auna? Duk kafircinsa ya kai Fir'auna? Ya haƙuri da mijinki. Kawai dai abinda Allah ya kaddara ne. Amma ni da mace ne tabija, ai mijina an ce ya fita ma, ya fita, to sai dai dan neman abinci kawai, wallahi dai dan neman abinci. Amma wata yadda ka san ka kide haka za ta zauna ta ki tuburbur da fuska, ta da ki gidan da mijinki. Ke zaman aure fa yanda kike samun lada yanzu a wurin wa'azin nan, haka zaman auren ki kike samun lada. Wallahi sallahi bari ki jin ga miki, ni duk duniya bari ki jin ga miki ba abin da mace da ta neme ni ta bani dai don gutsun uwarta ba ai wannan macen ba. Wallahi don gutsun uwar mace ba a yi ta ba. Yawwa na faɗa zan ƙara maimaitawa ba a yi wannan macen ba, bari ki jin ga miki. Ni ba irin kowa bane. Amma kuɗi baya ruɗana, kuma abin duniya baya taɓa ruɗana, ko ban iya ƙarya ba, ina na inda Allah ya aje na ƴan talakawa wannan, ko gidan iyaye na a bola suke a danne dai gidanmu dai, kuma iyaye na ne ba zan taɓa canja su ba. Wallahi na yi mamaki da na je na ga gidanku. In ni ce zan iya wannan ƙaryar da kike zabgawa, to zan iya ko fente gidanmu ne in ɗan fente shi, ko da gucewa aka zo yi, ko da ganin gidan nama aka zo a ɗan gan shi da haske. Ba wai ina miki gori ba ne. Kin gane abin naki ne ya kai makura, saboda ke dakikiya ce, jahila ce, baki bar kanki inda Allah ya aje ki ba. Ga lalurar babu da damun ku. Banda da lalurar babu da take damun ku, ga ƙarya da kika ɗora wa kanki, ga sabon ubangiji kin bai da shi aiki kice ke baki ma sha'awan aure, namiji kwata baya gaban ki. Ubanki kike jira? Ubanki kike jira? Naga da kanne mata a gidanku. Su din gwalagwale ne ko kuma ado kuke yi da su da ba za ki ci su ba su. To ni na fi ƙarfinki, na fi ƙarfin ubanki, wallahi na fi ƙarfin duk wanda kike tunani, na fi ƙarfin su, in dai akan maganan kwakule ne, ba na yi kuma ba zan yi ba. Kuma nan da kika ganin nan wallahi na ci dubu sai ceto, na rantse miki da girman Allah na ci dubu sai ceto. Ke har wata kamala kika sani? Ke kina da siffar kamala ne? Ai gwara ni na taɓa yin aure kuma na haifa. Ke ki addu'a maki rabu da iyayenki ki samu mai aurenki. Amma in kin daina wannan mummunar ɗabi'ar da wannan ƙazantacciyar rayuwar, dan ke ba za a tsaya ana miki fatan shirya ba, dan kin ce ba kya ma fatan shirya, ke ba kya so dinka miki fatan shirya, ba kya so. Ga munanan kalamai da mahaifiyarki take faɗa a kanki, ai ke kan sai dai uzuri Hajjaju, na sara miki ta gaban mota, ta gaban kwakule, na sara miki, ina kan sara miki.